ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. فصاصا أزمينا. كنا كتايا أنا كلا كتايا. ماشي سيكا غيش. ما بنا بأي لي ما بيكو. بنا بأي لي ما بيكو من جاء. الله يبنى موافقا. الله يكم أزوم. الله يشافي لكم. الله كرمت من خاتمة السعادة. الله كرمت من الدجال من ليلة القدر. الله كافي منا. الله كافي منا. الله كافي منا. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم ولا عليه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنبتشيت دا سورة جزا جزو ما سو الدنيا ينزو سنة أبانيكو سنة وني تنقاهو دا يانر جزا جزو واتو إفكر جزا جزو halitta da Allah ya mar duk da shedani ne. Allah ya masa wata halitta wanda ya iya saka kuma ya iya tarko kuma yana da security. Duk abin da ya zo zai taba ginin da ya yi ko saka da ya yi sai ta motsa sai ya ji. Kuma yana da dabarar kama wani ƙwaro in ya danke shi yanzu nan ya naɗe shi gaba ɗaya sai ya gaba shi da rai. An kawo maganar gizo-gizo, malamai da yawa sun yi ta magana, mu dai ba mu isa ba, amma dai yadda malamanmu suke gaya mana kuma da nasar Al-Qur'ani, in ka rabu da Allah ka kama wani shirme da shashanci, to kamar fa ka kama gidan gizo-gizo ne. Gidan gizo-gizo shi kansa wanda ya yi gidan gizo-gizon baya kare masa zafin rana ko sanyi. In an koro shi gidan baya karɓarsa. An gane? Kyan gidanka in an koro ka ko bukata ka shiga. To shi ma ya shiga gidan sai dai ya saka. To da ka rabu da Allah ka kama wani Allah, to ka yi shirme. Amma ba yadda wasu ke fassara wannan da cewa ka kama wasu malaman addini ba, a'a, duk wanda ya ce ma ka kama wani malamin addini ka rike kamar ka kama gidan gizo-gizo ne, shi ma akwai malamin da ya kama ya rike. Kai ma ba a san ramuwar gayya ba, kai ma sai ka ce shi ma ya kama gidan gizo-gizo. Kamar da nake gaya mana, mu dinga yin wa junanmu adalci, mu rika yi wa juna adalci. Mu masu cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu ɗauka fa kuma mu yarda. Idan fa kana wa'azi a masallaci, ko kai rubutu a jarida, ko kai rubutu a Facebook, ko Google, ko waye, ko wane ne, ko wane ne, kar kai tsammanin ɗan uwanka musulmi ne kawai yake gani. A'a, akwai wanda baya sallah, akwai wanda ma ba ruwansa da addini yana dubawa.
to kai taka tsantsan wajen isar da sako. Akwai da yawa yanzu akwai malami, malami ne ba na wasa ba, amma ba zai iya fitowa kamar yadda fito na wazi a saman loudspeaker da camera da mai sai ya rikice, ba zai iya ba. Amma kasafin shi a zaure in littafin ya kai guda 60 kowanne sai ya karanta ya fassara ma ka ja ya fassara ma ya ja da kai ma fassara, amma ba zai iya fitowa yi wazi irin wannan ba. To kai da Allah ya hore wa za ka yi irin wannan, to kai addu'a Allah ya hore maka yadda za ka isar da saƙo wajen wanda zai saurare ka, domin saƙon ya samu ya shiga. Ka je kasuwa ka ga littafi, kana ɗauka ka burɗe ka duba ka duba ka ga wani abu da ya dace da yadda za ka yi habaici, sai ka ce yawwa yawwa, sai ka je ka ba wani. Baka san daga inda abin ya fito ba, ka ɓata da wani, ka faranta ma wani. Innamal a'malu binniyat, karatu ne tsoho wannan hadisin. Innamal a'malu, karatu ne tsoho mai asali wanda in kai wasa da shi sai ka ɓata ibadarka. Kana ganin sa wani na gaya maka hadisi na 27,200, to an ba wani hadisa ma har yanzu ba mu cinye ba, ko ba haka ba ne? An ba wani hadisa ma a wurin ma ya ji idan al'amari bin ni ya ci har yau ba mu cinye shi ba. Hadisi Ibn Umar mal islam wa mal iman wa mal ihsan, har yau ba mu cinye shi ba. To Allah ya kuwa ya kamata mu rage habaici wajen karatu. Da wuya yanzu mutum ya kama wa'azi ko ya hau mambari zai faɗi ba, ko ya ɗau talabijin ko radiyo, da wuya ya gama bai wa ɗan uwansa musulmi habaici ba. To don haka rayuwa za ta zama a gina duk an ci baya, kuma da wanda za ka gayawa da kai mai faɗar dukkanin kuma wanda ya san ƙarshensa, sai kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato na haifi da Allah da Annabi Muhammad. Ina sai da sallah daidai gurgudu, an karɓa ko ba karɓa ban sani ba. Na karɓa da yawa mai karatu Ƙur'ani ba ladan sai karatu, da yawa mai sallah ba ladan sai dungure dungure, da yawa mai azumi ba ladan azumi sai ƙishirwa banza. To mai hatara ɗan uwa, Ramadani yana haɗa kawunanmu. Kan Ramadani ya zo, sallar asuba ta haɗa kanmu, azahar ta haɗa mu, lasar ta haɗa mu, magariba ta haɗa mu, isha'i ta haɗa mu, asuba ta haɗa mu. In dai mun kasa haɗuwa a wannan guri guda biyar, yaushe za mu haɗu? Wa kuma zai haɗa mu? Amma abin mamaki, masallacinka da nawa suna kallon juna suna harara, masallacina da naka duk ba namu ba ne. Wa annal masajida lillahi, ba kana gama gina masallaci ya fita daga hannunka ya koma na Allah. Da kai wani ba cikin masallacin sai Allah ya fushi da kai, dan me za ka yi mar ka sassaba a ɗakinsa? Kana gama gina masallaci ya fita daga hannunka. Wa annal masajida lillahi, wannan masallaci yana da kuma da wannan, wannan ya sa loudspeaker ga masallaci a nan, ga masallaci a nan, wannan ya sa loudspeaker ta karkato nan, wancan ya sa ta karkato nan, sai an kira DPO ya zaraba, kuma kila DPO ba ma musulmi ba ne, wannan da yake izala ne, wannan da yake ɗariƙa ne. Shin kafin izala ta zo, kafin ɗariƙa ta zo, ya sunan masallatai? Ku rike tambaya ma annal masajida, yanzu ya haka ya zama na ɗariƙa ne izala? Neman girma ko son zuciya? To duka ba ne ya haɗu mana a shiga masallacin ai sallah, kuma da cin aina ake sallar a masallacin, ko sallar a shaɗinan da ake yanzu da ni ne abin da na sani shekara wajen 70 kai 80 ma duk wanda ya je a garin nan za a yi sallar asha daga alam tara kai ba ake farawa, ku ne ba ku sani ba yara ɗaya. Alam tara kai ba zuwa ina? Zuwa nan, malamai alam tara kai ba sai ina?
ne yo kasa seni ilabi ayaka bikina sallama seina ara itan ladhi kadhi bi dini se wace inna atayna kar gosa ayaka rawa kudu seina se kuliya ayar kabiruna se me se zaja anyi shida se me tabbati yada abin habin wa tabbas se kul huwa allah ahad anyi tabbas سينا سيقول لك سيقول لك فلكي سيقول لك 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 تقوم أكما الابلامين أميك أيتي أيتي أي هل كغوني ناتشز أكما سوود فيوا الله شيء فكر أمم شيء سا وكان تأبين ده سوقي تأبين ده سوقا كا كان تأديك كياوميا بتأني سني كالر وني صحابين أنم صحابين يسوك كالر صحابي دكسل ديك أي سيعير كلوا الله واد ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون ها هو سيكاي دوغون كلا توتكونا ديك مسلاتي امين كما زي فشي كاي كما كانا وني جي تو انر يدن قرمن شرك كينن انر ريا ريا دن اجي افدا دن اجي افدا دن اجي كايا دن اجي كاي تو كاي دن قرمن شرك ريا كينن سونان كما ران قيامه يا مايو دري يا بيي دم افدا تفكر بلا دنك وجن ودن دك كي دمسو بغدا دا لاهرا دا كارتن كا ايا الهيري اكي سنكا انا دكو انيرا اي بيو سي كان كلم زيني كانا تو ونوا سان دالجي ونكا وي اجي مي زاك دكو نيرا غو بدا كينيا كان انا تكلنكا سي كان دكو 100 سي كان دكو 200 بيو سي كان غو ونا كوبيا سا بدا كاي كوزو كاي دكو زو شارجي اشاكا اي وانا كلم ايكي بكيرا جيرو منا to alkiyama tana ta sai Allah ce tafakar bala danka wajen wadanda kake dan su yake kake dan dan fi sabilillahi ashe yake kake dan a fada a ce kai jarumi ne kai laraka ka kashe ka buge ka soke ka tsaga ai dan wasu ke ce dan kai Allah ce kariya kake badali kake ba kana yi dan a koma gida a ce jarumi an fada ta kuwar ka jahannama hawaye da zulma da yawa kuwa ko mai zabi ko dubal musassauta musallati kana Allah alqur'ani nan gaba daya sauki ne da fadar Allah zuwa fadar manzon Allah bi kokari da Allah bi annabi tunda shi kansa bai dan gulungun din me yace alif lam mim harfan nan uku lada 30 ne ka karanta idan ladan Allah amma ba sai ni ba ko akwai sikiyar da za a dauki wannan ladan a dora sai da sikiyar Allah alif lam mim ba sai ba na so ayyuka ko Allah ya ce mutane suna fito za a kyale su haka an yi kulu amanna mutane mu ce mun yi imani wa billahi fita nuna Allah ba zai jarabce mu ba ko ya jarabce ka ba zai yiwu ba sai mun yi taka tsantsan dole ne an yi wa waɗanda suke fi ka kafin ka zo kamar yadda ya ce mai wala qadi fatan alladhina min qablihim fala ya'laman allahu alladhina sadaqu fala ya'laman allahu alladhina sadaqu wala ya'laman alkadhibin waɗannan bayan Allah sahibu su ammaru sabon annabi ne na farko an zali an zalince su an cuce su an musu azaba irin su bilalu
ranar ma aka shanya shi aka yi masa rigingine aka dora masa dutse a kirji sai ya kafirta da annabi yana cewa ahadun ahadun Allah ɗaya ne Allah ɗaya ne Allah ɗaya ne ba gunki ba aka yi mar azaba akwai baiwa Allah da aka sa bashi aka bankare ta saboda ta ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah aka caka mata bashi a farjinta haka ta mutu lace ku yi hakuri da aliyarsa sakamakon ku gidan aljanna ku yi hakuri haka suka hakura a take su bata musu ne a tuba abinda ba ya musu Allah ce ku yi hakuri na jarci waɗanda suka shuɗe kafin ku zo annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shekara nawa 950 na wazi ba shekara ba kwana 100 ba a'a shekara 950 yana kira zuwa ga Allah haihuwa da aiko shi da barin duniya 950 amma nawa ne suka bada gaskiya a duniya ba yawa matarsa ma bata yi imani ba matarsa ma Allah bai yi ba ɗansa ma Kan'ana bai yi imani ba ba sai mu gode wa Allah mu al'umma annabi Muhammadu mazala ina alfahari da mu ina ce ina yana mana kirari ina cewa nan gaba wasu mutane na zuwa ɗayansu zai buri ina ma zai ganni da dukiyarsa da iyalansa da kaza ɗinsa gaba ɗaya a kan ya ganni ‘yan uwana sai sabbin suka ce ya rasulallahi mu ba ‘yan uwanka ba ne annabi ya ce ku sahabbaina ne ku sahabbaina ne su kuwa ‘yan uwana ne to mu ‘yan uwan annabi ne waɗancan kuma sahabbai ne to kar mu wasa da matsayin da Allah ya mana Allah ya kuwa mu bar kafirta juna mu daina yawan wani kafiri wani Allah ba zai ma gafara ba wani ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba Allah baya shawara da halittarsa mai kun fa yakunu ne in ya yi abinsa ba a tambayar la yasu ala mai fa ba a tambayar ubangiji me yasa kai kaza ba a tambayar Allah na'am fala ya'lamu annallahu alladhina sadaqu wa la ya'lamu annakadhibina Allah tabaraka wa ta'ala dama ya sani a zai bayyana wa duniya mai gaskiya da makareci amma shi alqur'ani akwai suratul mu'minina suratul mu'minin tsantsa akwai qul ya ayyuhal kafiruna suratul kafirin tsantsa akwai ibadatul munafiquna akwai ayar mansura ta munafikai tsantsa akwai ta yaraba kaba muzabzabina baina zalika la ilaha illa hu shi baya nan shi baya can in yaje gurin waɗannan nasa ne in yaje wani waɗancan nasa ne Allah ku kiyaye shi na am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna shin waɗannan da suke aikata miyagun ayyuka zaluncin bayan Allah na masu mulki zaluncin ɗan kasuwa ga masu saye zaluncin juna da juna zaluntar matarka ko zaluntar mijinki ko zaluntar maƙociyarka ko ɗan uwa ko wani naka ko wani bawan Allah masu miyagun ayyuka Allah ce suna tsammanin za su kubuce min ne tabbata ka cuci mutum can ya wuce ina hasahun lahu wa nasu ina nan a gurin Allah kai ka manta ma ka yi cutar ina nan a rubuce ma yarfizu min qaulin illa ladayhi raqibun atid to masu yin miyagun ayyuka an ce ka bar giya kace sai ka sha lalata kace sai ka yi kuma kana yin ka istighfari dama ba zai yiwu ba a ce za ka zauna ba ka saba Allah ba kai ba annabi ba ne ko manzo za ka yi amma gaggawar tuba gaggawar tuba lau lam tuzinibu
لذهب الله بكم ونجاء بقوم دا مزاكو إليه في بما الله سيتفيدكم سي الله يكاو وسمتانا دزاسو يزنبي سي استغفاري الله يفهم أما لك زوجة كتير لك يسابوا بزي يوبا كيف أن النبي بيني كوما زو تشيني الله تبارك وتعالى كتير ساعة ما يحكمونا إن كان جنن الله بزي دقيقة با كي تم أبين دزوج شير كتكي كوا تامك كان جنن كان لكني يقو ولا تقرن لكم الحياة الدنيا ولا يقرن لكم بالله الغرور كركا كدا ميروني yabu eka ko duniya ta rude ka kenta da adanta da waye waye wane yayi kaza ni ma zan yi a wane kaza ni ma zan a ya tara na man kana yarju liqa allah fa inna ajala allah la ati wa huwa as-sami'ul alim man kana yarju ba Allah duk wanda yake aiki mai kyau kana kwadayen gamuwa da ladan Allah aikin da kai kyakkyawa ne kana so Allah tabaraka wa ta'ala ya gani kuma ya karba to fa inna ajalallahi la'atin ladan Allah zai zake maka wa huwa sami'ul 'alim Allah shine mafi ji mafi sani Allah ya mafi san komai ne duk abin da kake yi in dan Allah kake to Allah yana gani in ba dan Allah kake ba idmal a'mal binniyat mazala sallallahu alaihi wasallam ya yi kaura daga Makka zuwa Madina dewa annaban zan Allah wannan sun ba annabi dan Allah waɗansu sun ba annabi don ƴan matansu sun yi hijira bari in bugu durwata sai hadisi ya zo umar kana hijiratuhu ilallahi mai fa hijiratuhu mai wanda ya ƙaura don Allah da manzon Allah na kansa na gurin Allah da annabi amma umar kana hijiratuhu mai lidini ya isibuha aw imra'atin yankiwa a dan duniya kawai kai wannan ba sai wadancan ba har izuwa yau ko gurgurin babban mutum kake zuwa kana zuwa ne dan ya baka in ka fito kai yabo in bai baka ba in ka fito kai jafai haka ne laka ka rake je dan Allah in halin nasiha ta yi kai ban nasiha ya ji Allah ya kamfani shi karba to man kare juri ka Allah ko to banda wannan akwai hadisi da yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu duk wanda yake kwaɗayin gamuwa da Allah Allah ma yana son gamuwa da kai kana aiki don Allah kana addu'a tsakaninka da Allah kana roƙo saduwarka da Ubangiji kana kwaɗayi kana ibada don Allah da kyakkyawar niyya to Allah ma yana son ku haɗu domin ya nuna maka alkhairin kyawawan ayyukanka amma wanda ba ya san gamuwa da Allah to Allah ba bai san gamuwa da shi a ba ka san gamuwa da Allah kai duniya ce a gabanka domin mu manya kula rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min Allah ma lahira ba rubu akwai ne kuma ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati وقنا عذاب النار الله كبر موافقه نعم ومن جاهد فانما يجاهد لنفسه ان الله لغني عن العالمين ومن جاهد وانده ياقي ده زوجيسا يانزو با ياقين تاكوبي وانده كوري بندغا ايرن ده اما ني اسلام a'a sai kai yaki zuciyarka amma tin bi su'i illa ma rahimar rabbi kai yaki zuciyarka ga wata mace ba kowa
daga kai sai ita sai Allah tace sai mun yi kace ina ka ji tsoron Allah an kula daki ga abinci mai dadi ana azumin Ramadan ba kowa ka tabbata Allah yana nan ka daure da yunwa da ishiro sai ranar ta faɗi wani na tafiya da ka ta faɗi a bayan babur ashe kuɗi ne ka daga kaga kuɗi ka ce subhanallah kai ba ga Allah tsada ɗaukin da Allah wani ya yi da kuɗinsa ka bi shi a guje wa amma man khafa maqama rabbihi wannan hannun sai alal hawa fa innal bayt yarbawa ba ka da koko ka bi shi ka ce malam malam ka yi da wani abu ita ba ce la haula ci a gashi gashi ka bi a masa ruwansa ne ya buɗe shi malam tsaya da Allah da Allah tsaya ko naira goma ya ce unguwan karbi bai baka ba Allah ina fata a gane da kyau in ka dogara ga Allah Allah ya shekara bari ba kotun isa da za ta ba ku sha'awa bari ba ku Allah ne muna yawan haɗuwa da shaka aikin maji balarabe ne yana wajen ziyara yana wajen ziyara sai ya kai kwashe masa kuɗi a jiyo hankali suna wajen ziyara ɓarawo na wajen aljihu da ya juya ya shafa ya shafa da ya buko sai ce ya rasulullahi an yi maka sata ya rasulullahi kai ake yi wa sata saboda kai ake yi wannan satar ba sai ce Allah ka nuna min girman ziyarar nan da na yi da abin da aka yi min ɗin nan Allah warware min ɓacin ran nan yana fita waje sai wani bawan Allah yana fidda zakka sai sa hannu aljihu sai ɗauko damin kuɗi ilin na saudiya sai ya sa masa aljihu sai ya masa haka ya ce wai kai da gaya kowa sai ya sa masa aljihu sai danna sai ya ji kuɗin sun kai miliyan biyu shi abin da aka bai kai masa bai wuce miliyan 800 ba ta aka maida ba saboda ya yi ƙara tauba da kowa sai Allah ai da zarar ka ce Allah zai ce maka labbaika amma Allah ba ya san raba ƙafa ka raba ƙafa ka can ka raba ƙafa ka nan a tsaya wajensa wahdahu la sharika lahu to man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa duk wanda yake kwaɗayin gamuwa da Allah Allah yana kwaɗayin gamuwa da kai man kana liqa Allah kana Allah liqa kana baka son gamuwa da Allah ka taba banka Allah yana da bayansa suna da la ya suwar laha ma a marahu kai fa ka mai maruna to man jahada illa ma yahdi nafsihi duk wanda ya yi wani hannunsa an alhawa to inna Allah la ghaniyyun Allah tabaraka wa ta'ala mawdaci ne dan ka ga kai ibada kan ka zo nawa ne suka yi wa in min shay'in illa yasaddu bi bihamdihi bishiyar nan yanzu gata da in an jima kana kallo za ka iska ta taso ka ga zagayen ya tsaya cak idan Allah yana so su kilayi sai ya turo iska sai ta hura sai ga yana haka tasbihi yake yi amma ba za ka fahimta ba inuwarka tana tasbihi inuwarka ka taba jin kukan turo ba na tambaye ku ba sani ba ko kai kai ba a garin ku ka taba jin kukan turo ba ka taba jin ta yi magana ba ka ga Annabi Sulaiman da turo ba ta yi magana fatan ba sama ba yake min aure ha tururuwa ce ta yi magana daga nesa ya ku tururuwai ku koma cikin ɗaki ga Sulaiman nan ɗan Dauda da rindina kada ya tattake ku bai sani ba fata ba sama wahikan sai ya murmushi ya ce Allah Allah ka cusa mun ƙara gode maka kai ka taba jin kukan tururuwa mun ka ji bauta Allah inna Allah ala ganiyu ya wadata ga barin ibadarka ibadar ta kama ka tarar ejem kana hada ta da shege ta ga masu ibada can ma suna ibadar ma suna kuka suna ibadar hawa yana zuba suna ibadar suna sujjada hawa yana zuba inna Allah ala ganiyu haƙiƙa ubangiji mawdaci ne alal alamina wa barin talikai na
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون سيدا وكباي سنجري إن شاء أم بدمار ساكيركي سيدا وكما ساكيركي والذين آمنوا حقيقة وتنن سكي إيمان وعملوا الصالحات سكي أيكي نجري سلوا لنفرلا نافل فيلي سكي صدقة suka ciyar da bayin Allah bakin su kullun alkhairi kullun su yafi so yaji alkhairi harkin su danye da yawan ambaton Allah to inde ka zama na gari da kafiran an musayyati Allah ya za mu kankare musu laifukan su kananan laifuka alwala tana kankarewa wanda yazo zai yi alwala ka wanke hannayenka waɗannan kananan laifuka abinda ka taba Allah ya magafara ka kurkure baki kananan laifuka abinda ka faɗa kanana Allah ya magafara manya sai istighfari ka shaƙa ruwa a hanci ka face kananan laifuka abubuwan da ka ji ka kullura ko ina an jefa mana fasa irin wanda ake jefa wa kifi a ruwa duk mun kama kalli ne wanda bai kama ba kalli kaɗan ne wanda bai kama ba kana aiki a office company ko gwamnati ko tarayya ko ta jiha akwai ma'aikaciya tana ƙarƙashin ka mace ce ta sha turare da hoda da mai ta kawo ma takarda ka nuna ma ko menene tana tsaya bayan ka ƙanshin jikinta kana ji ai turare da ta sha ba da menene tana kana ji tana gwada maka a gefen kafaɗarka ko da ba wani ba zuciyarka ko da ita ba wani ba zuciyarta amma fa turare da ta shafa da mai mai ƙanshi ta zo wajen aiki don maza su ji ƙanshinta an sa mata sunan mazinaciya yar ƙaramar zina to balle kuma in ta zo tana yi ce hajiya kai wannan turare naki amma in ce ku mai gida ne ya kawo miki ka kashe wani sabon zance an fita daga aiki kuma to irin waɗannan ƙananan laifuka an wanke fuska ƙananan laifuka kallo an wanke hannu ƙananan laifuka ɗauka ɗagawa ko ajiyewa an shafa ruwa a ka kafin ka dawo da shafar za ka fita daga laifinka kamar yadda macijiya take fita daga saɓa an shafa ruwa a kunne ko sannan wannan ka wanke gaba inda aka tattaka aka ɗan je ba a dai ka ba'ira ba ƴan siga'ira ne Allah ya fi ba walwala tana zubar maka da waɗannan gaba ɗaya to manyan zunubai sai istighfari to duk waɗanda suka yi kyawawan ayyuka na kafiran arhum sayyi'atihim za mu kankare musu laifukansu walanajziyannahum ahsanal ladhi kanu ya'maluna sakamakon mafi kyawun abin da suka aikata ka yi ɗaya Allah sai ƙara ma kuma ƙarshe yadda da kai Allah ka yadda da mu na'am ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ga wata aya mai wahala a yanzu wasaidar insani biwalidayhi husna Allah ya ce mun yi wa ɗan annabi adam wasiyya
da kyautatawa iyaye kyautatawa iyaye yanzu gida in ka karga 1 2 3 4 zuwa 10 in kai sa'a ka sabu guda huɗu inda ba a dabbarwa da uba da da ko da uwa da da wannan fasirar alqur'ani ne abinda ya kawo wannan aya bawan Allah Sa'ad dan Abi Waqqas Allah ya kara bar yadda ya musulunta mahaifiyarsa ta kira shi ta ce masadu menene wannan addinin da kake yi yace addinin musulunci wanda Muhammad ya kawo mana sallallahu alaihi wasallam tace ka bari yace ba zan bari ba kada bari shi yace wallahi ba zan bari shi ba tace to shikenan zan daina cin abinci zan daina shan ruwa sai ka rabu da Muhammad yace ni kuma yanzu ma nake son Muhammad ummi ta daina cin abinci ta daina shan ruwa tace za a aibata ka a ce ya wanda ya kashe uwarsa ya wanda ya kashe uwarsa to a da babban abun kunya ne uwa ta ce ya ko uba ya ce ya wanda ya wa babansa abu kaza ko ya wanda ya wa uwarsa abu kaza ya ce to ummi ki haƙuri sai je gaya wa annabi Muhammad ya ce ya rasulullahi mahaifiyata na musulunta ta ce ba za ta ci ba ba za ta sha ba sai na rabu da kai abin da ya ce tafi ka lallashi babanka ta ci abinci ya zo ya ce uwa da kina da rai guda 40 wannan ya fita wancan ya fita wannan ya fita din kafirta da annabi ba zai yi ba to sai aya ta sauka kun ga addinin musulunci addinin mu'amala addinin gaskiya addinin da yake son zaman lafiya addinin da yake ba kowa haƙƙinsa annabi ya ce tafi ka lallashi babanka ta ci abinci asma'u radiyallahu ta'ala anha asma'u ƴar uwar asaida aisha asaida asma'u ƴar uwar asaida aisha ta zo gurin annabi ya rasulullahi mahaifiya ta zo tana neman wata buƙata kuma ka san bata musulunta ba annabi ya ce a sille ummiki maza maza kyautata mahaifiyarki a nan ana nufin ko a yanzu mahaifinka ba musulmi ba ne kai kana sallah ka kyautata mar ka ba shi abinci ka nemo ka ba shi ka yi masa sutura ka kyautata mar kar ka yi masa tsawa kar ka kira shi kafiri kar ka kira shi mugu kar ka kira shi bamaguje kar ka kira shi arne in kirista ne ce masa kirista kamar yadda kai kake musulmi kar ka zagi dan uwanka dan gina sallah dan baya sallah kar ka yi to anan addinin musulunci ya nuna mana matsayin iyaye wani mutum ya zo gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace ya rasulullahi inna li walidatin inna da uwa ina ciye da ita wa hiya tuzini bi lisaniha tuzini bi lisaniha tana gaya min miyagun maganganu ya manzon Allah da harshenta ta kaifa asnau ya zan yi da babata sai annabi ya ce masa addi haqqiha kai ka ba da haƙƙin mahaifiyarka fa wallahi annabi ya ce na rutse da Allah da za a yanke namanka gunduwa gunduwa ta yanka wallahi baka ba da haƙƙinta ba amma alimta kai baka sani ba annal jannata ta da gidama wani tana ƙarƙashin ƙafar uwarka aljanna tana ƙarƙashin ƙafar mahaifiyarka to sai mutumin ya shiru sai ce wallahi ya rasulullahi ba zan ƙara gaya mata bakar magana ba ko ma gida ya je rungume uwarsa
ya isin baci hannunta isin baci goshinta ya tsotsi kafarta tace mai haka yace annabi ne ya umarce ni in kyautata miki wata mace ta zo gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace ya rasulullahi inna ummi matat wa alaiha sawmun nadhari wata ta bar duniya ta yi alƙawarin azumi in Allah ya mata kaza za ta yi azumi ya rasulullahi kuma ta mutu ba ta yi azumin ba annabi ya ce afara aiki laukar alaƙun miki dainun yanzu da ana bin baban ki bashi za ki biya mata ko ba za ki biya ba ta ce ya rasulullahi zan biya mata annabi ya ce to ki mata azumin da ta yi niyya za ta yi Allah bai sa ta yi ba Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi mahaifiyarka ce ta yi alƙawari idan Allah ya baka lafiya ko in ya ba ta lafiya ko in ka gama gidan nan ka shigar da ita ko ka gama gidan nan kai kaza ko ka gama kaza kai kaza za ta yi azumi sai Allah ya sa kuma kai ka gama sai ba ta yi azumin ba sai ta mutu to manzo Allah ya ce karama mata kai wannan azumin Abdurrahman ɗan Samurai Allah ya ƙara mar yadda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man barra wanda wato mahaifiyarka ce ko babanka ko iyayenka suka nemi wani abu ko suka ci bashi ba sa nan sai ka biya ko suna nan sai ka biya Allah tabaraka wa ta'ala zai rubuta ka cikin masu biyayya ga iyayensu idan mahaifinka ya ɗau bashi ka na je wajen wani rabon gado na yi kallo ana rabon gado ne mahaifi ya mutu malama dinga yin alkhairi kafin mu bar duniya baka san cikin ƴaƴanka waye zai ji kanka ba malamin da ke rabon gado ya ce to ƙa'idar rabon gado maganar bashi ko wasiya sai dai yaron ce an riga ta mana ba zan yi da ɗauki kuɗi na a biya masa bashi ba don mai bai biya ba lokacin da yake da rai an riga ta mana ba za a ɗau kuɗi na a gina masa masallaci ko makaranta ba don mai da yake da rai bai gina masallaci ko makaranta ba malam kar a ɗau kuɗi na gwan ya yi tsawa ya ce kai kai shi uban mu ya mutu ba kai suka yi min magana ba ka ji don mai shi bai yi ba wannan babban makaranta ce gare mu in ka ji irin wannan kayan kai hatara wanda ƙa'ida ne doka ce ta musulunci in mutum ya mutu ka ƙaraba gado an tana magada ya yi wasiya ya yi mai yace ya ce in ya mutu a bawa da kaza da kaza in ba ta wuce ɗaya bisa uku ba kara yi haka ya bar naira 30 ko ya bar naira 90 to kar ta wuce 30 an shiga haƙƙin magada sai a yi wata hikima ko dubara kar a cutar da magada a ana bin sa bashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko yaya da in yazo in mutum ya mutu a ciyar sulla an yi mutuwa yana zuwa sai ya ce akwai bashi ciyar sulla akwai bayi sai annabi ya ce sallu ala sahibikum ku yi masa sallah ni ba zan yi ba saboda bashi bashin da ba baya wuce sulla biyu ko sulla uku ba miliyan ba ne bashin da ɗan kuɗi ne ƙarƙani ba dirhami biyar shida ko bakwai akwai wanda ya zo ana masa bashin annabi ya ƙi sallah sai dana ne ya ce ya rasulullahi zan biya mar annabi ya ce shi ke nan kawo ne masa kulli aka yi masa akwai wanda ya mutu annabi ya sallar ba wani ya ce zan biya rasulullahi ina kai na kuɗin so game ce an biya ce na biya rasulullahi da yawa annabi zai salla ce a ba zan yi salla ga wanda ake bi bashi duk da malamai sun kawo da tafiya ce tafiya musulunci ya bunƙasa kuma to Allah ya sa wani ya biya ma amma dai kar ka yadda ka mutu da bashi a kanka kana da halin biya
ku kuma magada kar ku bari a kai uban ku kabari yanzu ya halatta Allah ko ga cewa yar su cewa da 200 na na kasa ba sai kaje ka tsaya sai ka rike makara wai za ku sha zaki da nan bai sa ba sunan ka kafiri kai ka rike makara ce akwai 200 na ba sheda ni da shi da Allah kun bai sa bauri sai ku soke magawar ma mage da zai da ita to sai an samu mai hankali sai ce ya yi daidai wani malami ne cin bashi in yi ci bashi ba ya biya a tabinsa sai matarsa ta ce kuga idan yana sallah in yi wajen sun bada ta sa da wani zafarar da ibi kai da kake masa bashi ka tsaya a saman gaba kullum idan Allah ya sa yana sallah ya kama wannan sura yi wajen sun bada ta sa da wani zafarar da ibi ka ce rannan za ka biya da kuɗi na sai ka shiga bar sallah malamin gina sallah ya zo sun mara ta sallah mai zuwa da na'im sai ba mu ce rannan za ka ban kuɗi na malamin ya yi sallah sai yi wuyo sai ce ku je gida ba ka ai hattara Allah ta baraka wata Allah ya mana gafara annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo tabi da Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ga wani bawan Allah karkashin inuwa al'arshi Allah ya jawo masa satellite ɗin ya ga wannan bawan Allah sai annabi Musa ya ce kai inna hadha la karimun ala rabbihi ai wannan babba ne a gurin Allah sai ya ce ubangiji wannan wane ne kuma Allah bai bashi labarin sai Allah ya ce zan gaya maka shi yana da wasu halaye guda uku na ɗaya duk abin da na ba wani baiwa baya mata sada kuma baya annabimanci ya ɗauki maganar wannan ya kai ma wancan ya ɗebo wannan ya kai nan wallahi uwa da dai kuma baya saba wa uwa da uba shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yi masa wannan baiwa wato dai hikimar gaba ɗaya baya sabawa uwarsa da ubansa shi ne babban abin da ya sa annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga wannan mutum ƙarƙashin al'arshi ko ya ga alherinsa ƙarƙashin al'arshi sai ce ubangiji yaya baya sabawa uwa da uwa sai ce baya jawo abin da za a zagi iyayensa balle ya zagi iyayen wani ina ba su wasan zagi don ubanka don uwarka kai ɗan iska kai ɗan kaza don Allah adira imamu Jailabi daga imamu Hassan ɗan Aliyu da Allah ya san akwai abin da ya kasa da uffin fallata ƙwallahu ma uffin لو علم الله شيئا من الحقوق ادنى من اوفين لا حرمه بابانك ني ماك magana ko uwarka to tsaki kai babanka ko tsaki kai ma uwarka ko kuma kace abba baba kai hatar aikin ka zai baci uwa ce uba kuma uba ne Abdullahi ibn Umar Allah ya kara masa yadda ya ce wani mutum ya zo gurin annabi Muhammad ya ce ya Rasulullahi na zo ina nufin zan yaƙi tare da kai zan bi ka yaƙi don tsaye da addinin Allah amma na baro iyayena suna kukan rabuwa da ni sai annabi ya ce irji ilayhima ko ba gurin iyayenka fa al-hikma ka sa su su yi dariya kama abokai ta kuma kamar yadda ka sa su kai kuka kuma ka sa iyayenka dariya da murmushi kamar yadda ka sa su kai kuka kuma ka sa su yi dariya kar ka ji yaƙi uwarka da ubanka su yi farin ciki da murna ya fi ka tafi yaƙin ba
aka tafi kasuwanci wani gari tsuguna ke da ma albarka aji ya ban tafi nema na sai kayayyaki zan je cimanci ana samun amfani Allah ya kai ka lafiya Allah ya dare ka lafiya Allah ya kiyaye ka Allah ya baka za malam tafi kawai kama hanyar ka kama hanyar kawai tafi ka gamu da addu'a yan amin tunis sun amsa maka malaiku sun amsa ma yan amin to shi wannan bawan Allah dan sai na Umar ya ce ina da wata mata Allah ya sani ina son ta amma babana sai da Umar baya son ta fa kala li sai Umar yace dan ligiha fa abaitu sai na bari babana yace ya kai Umar Abdullahi ka saki matan ta kaji sai rinki sai shi dan ba sai zo gurin Annabi Muhammad yace ya Rasulullahi ina da mata ya santa ya kuma ce in sake ta Annabi ce ya gaya mai ce Annabi ce sake ta Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun yi to wannan hadisi to kar wata ta ji wannan tana rigima da matar danta ta zo da ce sake ta in ya gida ce shege ai ka musan ta da ni a'a sai dai in akwai wani mugun abu ne da take yi to ka sake ta a'a ibada ce da ita kyautata wa mutane kyautata maka faranta maka in ta maka ka sake ta to bi ta kan wata aminiyarta alallashe ta ba Allah ta yi hakuri ke kuma jeki ba ta hakuri alallashe ta ai ba aljina ba ce ko in ban gida ce za ta huce ko in mai kuɗa ya ce ba sai ta so ya kaza ba ko kuwa da ya fura ka kai mata ta bude ta kama kaza tana ci sai ta gaya kawantar ce wallahi ai ban fahimci yarinya nan ba a shekaru da kirki ce tana sa da maka ta ce a shi yarinya kirki ce tana sa da maka za a baki allashe ta arbi lafiya amma ta amuru a jahani Allah ya kara masa da ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad ita ya rasu la'ara ya ce idan sallaitun salawatul hams idan ne salla biyar na yi azumin ramadanu na ba da zakka na yi aikin hajji menene matsayina Annabi ya ce wanda ya yi wannan kana ma'annabiyina wasiddiqina wa shuhada wa salihina ka yi salla ka yi azumi ka yi hajji ka ba da zakka a'a magana ta ƙare kana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki illa an ya ukawa da dai sai dai in ka saba wa uwa da uba ba za ka aljanna ba an ji ko mamita mutum ya zo gurin manzo Allah ya rasulullahi yanzu in nayi sallah biyar nayi azumi na ba da zakka nayi aikin hajji nayi kaza ya rasulullahi yaya nake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ta kana tare da annabawa da siddiqai da shuhada da salihan bayi abinda zai hana ka shiga aljanna sai dai in kana saba ma uwanka da ubanka to ya zabi ana ga wani hadisi Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yace manzo sallallahu alaihi wasallam yace arba'at nafarin mutane guda hudu dahir tabbas Allah ba zai shiga da su aljanna ba wallahi zikahum na'imaha ni'imar aljanna kai da kankin ta ma ba za su ji ba ya rasulullahi suwaye Annabi yace mudminu khamrin mashayin giya in bai tuba ba wa akilin riba da bai cin riba kana ba da sabon kuɗi naira 10,000 a naira 8,000 sisi ɗaya na riba isnani wasa ba'una huban zunubi 72 ne ɗan ƙaramin zunubin kamar ka kwanta da mahaifiyarka ka yi zina da ita
ربا. أما POS دمّا لبي سمّلو إنا دعهين سبودا كادو كي وميزوها بانكي تفيا كادو كي مصش غالاي كاب ياباك دبو غوما نو أكي نو غاني أدبو غوما نو غاني كون ريبيو توشي كينا ياباك باش لادر وحالة ديهي بمكن كيك جيك شغالاي kauke yake ko mota ko babur da maya ka je ka shiga layi sannan ka dawo ya dauke maka POS wannan halas amma canjin kudi da aka yi ka ba da 30,000 ka rage 2000 ka rage 3000 ko 4000 riba shadda ta naira 10,000 ka ba da ita a 15,000 riba ko kuma shadda ce ta 30,000 an baka gata wanda ya baka kuma sai ya siya 25,000 kuma dama 35,000 zaka bashi sai ya siya 25,000 ka san ana yin wannan shikenan sai ya ce to bari kudi na ko kuma sai ka tashi ya siya shi ya kariyar da abinda ka siya 30,000 ce ya baka ita a 35,000 kuma sai ya 25,000 ya ci 10,000 yanzu yanzu riba duk abin da za a yi ƙari in dai ba da niyyar taimako ba riba talla ɗan kasuwa a dinga zuwa wajen malaman zaure malamai na zaure malaman zaure su dinga gaya maka hatsarin kasuwanci da alkhairin kasuwanci to a kira riba da mai cin riba shi ma ba zai shiga aljanna ba dan mutum ne wa akil mal yatimi da mai cin dukiyar marayu maraya ɗan yara ƙanana irin waɗannan amma yanzu kamar ni da malam ba marayu bane yara ƙanana su ne marayu cin dukiyarsu wal aqli walidai da mai saɓa wa uwa da uba waɗannan ba za su shiga aljanna ba kana nuna min lokaci illa an yi tubu sai in sun tuba Allah mun tuba Allah ka gafarta mana kira ba cikin kabarinmu Allah ka yafe laifukanmu da albarka annab Muhammad sallallahu alaihi wasallam istighfari goma Allah ka yafe mana Allah ka kada da kai Allah ka magiya Allah ta zama lafiya Allah raya bayanka Allah zuwa ka albarka Allah ya fara Allah ka kada da kai لا إله إلا الله قوما الله جار زكاته صلاة قوما على النبي محمد الله كان النبي تبدا لوسيلة abin da za mu dinga lulawa Allah yana kallon mu yana ganin mu kuma zai kama mu ko mun yi kirki ko mun yi kirki Allah ya sa mu je gidan rahama cikin rahama amin da kuma annabi Muhammad kun da yawa mutane sun mai kuwa musu addu'a Allah ya biya musu bukata Allah ya faranta musu Allah ya sa mu kama lafiya mu karanta musu Fatihatul Kitab ya kana قل هو الله احد فلان اذا ناس الله يسلم من لافير الايمان من متنشم الله يسلم من قصر الله يبا من لافير ده زمان لافير الله يربا من الدنيا لافير الله يسا باين متي كيو الله في انغنت زريعه الله كيافي منا الله كسابر cikin wannan da kake wa gafara cikin wannan wata الله كيافي منا دم الفرما النبي محمد الرحمن الرحيم
اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما تعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت جابور مكرمتا الذي إبراهيم بابا كوى يما صفاتي الله يجيكنسا الله كرام مكبر يوسى الله كرام مكبر يوسى ko dewa ga kuma da suke zuwa wannan karatu ba su da rai Allah ya kai musu ladan kabarin su Allah ya yafe musu Allah ya faranta musu kowa ya sa mahaifinsa ko uwa ko uba ko ɗan uwa ko amilai ya sa su a cikin wannan fatiha albarkar wannan dare na Ramadan Allah ya kai musu ladan Allah ya yafe musu Allah ya biya mana bukata Allah ya raba mu da duniya lafiya Allah ya sa bayan mu take kyau zuriyar mu Allah ke mata albarka iyayen mu Allah ke musu gafara Allah ya gyara zukatan mu الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 آمين